Bonnie and Clyde suna ɗaya daga cikin masoyan da suka yi suna a duniya. Waɗannan masoyan sun yi suna ne saboda irin fashi da makami da kuma ta'addanci da suka yi a ƙasar Amerika. Sun haɗu da juna ne a 1930 a lokacin Clyde yana da shekaru 20 ita kuma Bonnie tana da shekaru 19. Bayan 'yan satuka da fara soyayya su ne aka kama Clyde aka kai shi prison domin sata da kuma fashi da makami. Sai da ya shekaru 2 a prison bayan ya fito Bonnie ta ce ba za ta rabu da shi ba domin tana son sa. Hasali ma sai ta biye masa wajen aikata barna. Bonnie and Clyde sun addabi mutane a lokacin ta hanyar sace-sace, fashi da makami da kuma kashe mutane. Suna sata a bankuna, gidajen mai da kuma manyan shaguna. Sun kashe 'yan sanda guda 9 da kuma mutane guda 4 a rayuwarsu. Daga baya ɗan uwan Clyde mai suna Buck ya haɗe da su tare da matarsa Blanche. Sannan wasu mutane 6 su ma suka shiga ƙungiyar tasu. A 1934 wani ɗan ƙungiyar su Bonnie and Clyde ya ci amanar su ya kira 'yan sanda ya gaya musu inda su je su yi fashi. Sai 'yan sanda suka zo suka tare hanya, sannan suka ɓuya a gefen hanya. Motar su Bonnie and Clyde tana isowa sai aka buɗe musu wuta ta ko'ina har sai da suka mutu.